hanyoyin da zaka bi wajen hana ganinka online a Facebook. Ta yaya za a yi ka hana ganinka online a Facebook? Hanya ce mai sauƙi wacce zaka iya bi wajen hana friend ɗinka ko kuma da sauransu wanda su kasa gane cewa kana online ne ko baka online. So kai tsaye zamu je mu shiga application ɗinmu na Facebook kamar yadda kuke ganin haka, wanda kamar kowace waya tana da wannan application na Facebook. Gashi kamar yadda kuke ganin shi haka, wanda kowace waya zaka ga tana da shi, gashi kamar haka. So kai tsaye idan kana da wannan application zaka shige shi ne kai tsaye. So zaka ga wasu da yawa saboda yan mata da suke damun su a lokacin da suna online, ko kuma wasu zaka ga saboda harkokin da suke ana turo musu abubuwa da sarar an gansu online, shi yasa suke rufe online din su. To kai tsaye koma wanne ne daga ciki zaka shiga kan Facebook ɗinka kamar haka, gashi kamar haka, gashi kamar yadda yake satin kai tsaye shine. So gashi na ya buɗo mana, wannan ita ce fuskar Facebook din, gashi kamar yadda kuke gani haka. So kai tsaye wasu zaka ga cewa ba su gane cewa me ake nufi da kamar online ba. Akwai, idan ka hau kan Facebook ɗinka akwai wani ɗan ɗigo da za ka gani a gefen hotonka na profile. Misali gashi, bari mu shiga gurin mesa ka gani, gashi kamar haka. So gashi mun bude gurin message din mu, in ka duba nan dan sama wani dan gewaye nan ga hoton mutane na haka, ga dan dugo na dan gefe. To wannan shine ake kira online. To ya za a yi ka hana a ganka online? So hanyar da zaka bi shine zaka dawo farko kamar haka, gashi nan anan sama nan bangaren hannunka na dama wajen camera na ga wani dan icon nan guda uku, wannan dugo gashi nan 1 2 3 haka. So kai tsaye zaka danna kan dugon kamar haka, gashi nan an sasin haka. Gashi nan ya buɗo mana wata fuska, gashi nan kamar yadda kake gani. So zaka danyo ƙasa haka, kamar yadda kake gani zaka danyo ƙasa, zaka zo nan gurin inda aka rubuta settings din nan, gashi nan mai alama kamar borus haka, inda aka rubuta settings. To kai tsaye zaka danna shi kamar haka. So gashi nan an sasin. So gashi nan ya bude mana kamar yadda kake gani, sai ya bude mana wannan abubuwan da yawa. So kai tsaye akwai abubuwa da yawa wanda zamu kawo muku a cikin wannan program din mu insha Allah. So amma kai tsaye wannan shine na farko, muna buƙatar likers wanda suka kai 300, wanda zai tabbatar da mutane suna buƙatar wannan irin kalar bidiyo kenan na Facebook. Sannan zamu ci gaba da kawo muku su duk sati insha Allah, da zarar mun samu wannan adadin likers, domin likers su ne suke tabbatar da cewa mutane suna buƙatar wannan bidiyon. So da yawa zaka ga mun fara wani bidiyon mun tsaya saboda adadin likers din da muka buƙata, ko kuma wanda muke so ba mu samu ba, saboda wannan yana nuna cewa mutane ba sa buƙatar wannan abu. So kai tsaye gashi nan inda aka rubuta active status din nan, gashi nan kamar yadda kake gani nan sama shi gashi nan a rubuta location. To nan ƙasa kuma gashi nan active status. So zaka danna kan active status din nan, gashi kamar haka. So in ka san baka danna mana alamar subscribe ba, wannan ne farkon zuwan ka wannan channel, sai ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, sannan ka danna alamar share domin kowa ya amfana wa abokanka gaba daya. So kaga gashi kamar yace ya budo mana, wannan shine sunan mai wannan account din. So gashi nan a bangaren hannunka na dama ga wani dan gewaye haka kamar ɗan danja a cikin sa. To kai tsaye zaka shige shi, zaka danna shi kamar haka. So gashi nan kamar wacce kuke gani ya dan buɗo mana sai kofofi guda biyu. Wannan na farko turn on chat yadda kowa zai ganka, wannan kuma na biyu turn off chat yadda zaka hana kowa ya ganka. To kai tsaye zaka danna wannan na biyu haka, gashi nan kun ga ya dawo baya ba. So idan ka koma ciki kamar haka, za ka ga ya dawo wannan na ƙasan, gashi nan turn off chat. Yanzu ba wanda zai gane online a cikin Facebook. Duk duba da zaka yi za ka ga cewa bana online. To wannan shine hanyar da zaka bi wajen rufe hanyar da mutane za su ganka a online. So insha Allah za mu ci gaba da kawo muku wannan hanyoyin kai tsaye da zarar